masu kallon mu barkanku da warhaka. A yau ne nake kawo muku tallan wannan gagarumin shirin mai suna Rariya na Sadau Pictures. Amma dai ba kamar wanda kuka sani da bane. Na san wannan rariyan da kuka sani shine amma ya dawo series. Wanda kuka sani yana movies ne. Wannan kuma ya dawo series. Ci gaban ɗayan ne. Ko in ce dai updated version ɗin ɗayan ne sabida actors ɗin da kuma jarumai da wanda suka ɗau fim ɗin da wanda suka ɗau nauyi Sadau Pictures su ne suke yin wannan ɗin ma. Amma dai wannan ya bambanta da wancan. Kamar da kuka san manyan fina-finai yanzu sun shiga a duniya ana cin su series kenan, irin su Labari na irin su manyan mata haka dai. To haka wannan ma suka yi alwashi sai sun ɗaga tuta, shi ma sai ya je inda sai an yi bayanin shi, kuma sun ce kafin shekara ta ƙare sai kun yabe shi sai ya sa ku dariya. To ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan rariya. Duk wani update za mu rika saka muku kamar da muka saba. Kusan ina tare da ku, ko me ya faru, in ma na fim ne in ma na wani labari ne ina sake muku. To ya kamata ku jira rariya. Ana nan ana shooting ɗin shi, an tara manyan jarumai. Na san kun san su alinuhu, su Rahama, Sadau kamar da aka yi wancan. To wannan an ƙaro wasu sababbin jarumai ma masu hazaƙa sosai. Kuma gaskiya fim ya yi kyau ƙwarai da gaske. Gaskiya ya sama babban lambar yabo, tun ana ɗauka ma don an kashe kuɗi gaskiya sosai. Kamar dai da kuka san ana yin season film na zamani haka ake ɗaukar rariya. To da Allah ku danna mun subscribe kuma da like kuma ku share, saboda rariya zai yi hitin, rariya zai sa dariya, rariya zai kyau. Ko ku kasance tare da ni. Duk wani abu sabo da mu sa muku, zan sassake muku short videos din na rariya ma ku fara ganin yadda ake ɗauka da kuma tafiyoyi yadda suke tafiya. Akwai wasu sababbin fina-finai ma amma zan bar ku lafiya, a nan zan takaita. Ku kasance tare da ni.